Barka da zuwa Auren So TV. Farin cikin al'umma a koda yaushe. Ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sauti domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Fitacciyar jarumar Kannywood Hadiza Gabon ta buɗe wa Kyawawanta Shafi a Instagram. Wannan dai ba wani sabon al'amari ba ne. Duk da dai cewa mu a nan ɓangaren Hausawa ba kasafai aka cika samun irin wannan al'amari ba. To a nan ɓangaren za mu iya cewa ita wannan jaruma ta Kannywood ta zo da wani sabon salo. Duk da a can shekarun baya, 'yar gidan attajirin nan Otedola na jihar Legas, ita ma ta taɓa buɗewa wato 'yan kwikuyanta na kannuka wato shafin a yanar gizo-gizo. Inda ita ma wannan jaruma ta yi nata wato ta buɗe wannan santaleleyar kyanwa Shafi a Instagram kuma tana ta samun wato mabiya. Auren So TV